Zargin ɗauke motar ayarin mataimakin gwamnan Kano na ci gaba da yamutsa hazo da jefa ayar tambaya. Rahotanni sun bayyana cewa a safiyar ranar Litinin ne aka sace motar ƙirar Hilux a gidan gwamnatin Kano kamar yadda Daily Nigerian ta ruwaito. Kuma hakan ne ya kai ga tsare direban motar don bincikarsa. Gidan gwamnatin Kano dai na ɗaya daga cikin gurare da aka fi baiwa tsaro. Baya ga jami'an tsaro daban-daban masu kayan sarki da na ɓoye, akwai na'urorin CCTV da ke sanya ido kan masu shige da fice. Sai dai wani lokacin su kansu al'umma ba sa taimakawa wajen tabbatar da tsaron, ta inda suke ƙin bin ƙa'idojin shingen bincike da aka sanya kafin shiga gidan, ko kuma su yi ta ikirarin cewa an fiye bincike bayan gwamnatin su ce da suka kafa da hannunsu. Idan ta tabbata an sace wannan mota, shin ina waɗannan jami'an tsaro suke lokacin da aka ɗauke wannan mota? Sannan ina hoto ko motsin da na'urorin CCTV suka ɗauka a gurin da ake ajiye motocin ayarin mataimakin gwamnan? Shin a naku ra'ayin tsautsayi ko kuwa sakacin aiki ne ya haddasa sace wannan mota?